Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da ni a wannan lokaci da nake kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To a yau zan kawo muku wani magani ne na ƙarfin maza. In dai kana fuskantar matsala ta rashin ƙarfi ko kuma idan ka je wa iyalinka za ka ga ba ka wuce minti ɗaya, minti biyu sai kana saurin kawowa, ko kuma kana fuskantar matsala ta rashin ƙarfi. To ga wani yaji na dakan maza wanda bi'iznillahi idan ka haɗa shi za ka samu ƙarfi sosai a kowane lokaci. Domin wannan haƙiƙa akwai mutane da yawa waɗanda sun kasance suna fama da matsala ta raunin al'aura. To bi'iznillahi idan ka haɗa wannan haɗi za ka ji daɗinsa sosai. Da farko abin da za ka samo shi ne za ka samo saiwa ta marke. Idan ka samu saiwan marke sai ka samo saiwan marga. Idan ka samu saiwan marga sai kuma ka je ka samo baƙin gagai da kuma farin gagai. Bayan ka samo waɗannan sai ka kuma komawa sai ka samo tsintsiyar maza. Idan ka samo tsintsiyar maza sai ka haɗa da saiwar hanƙufa. To waɗannan mahaɗai suna da ƙarfi sosai wajen haɗa yaji na dakan maza. Idan ka dake waɗannan saiwoyi abin da za ka yi na gaba shi ne za ka samu citta mai yatsa da kanumfari. Za ka samu aƙalla citta za ka ɗan same ta kamar wadda ta kai gwangwani ɗaya, sai ka sami kanumfari ko rabin gwangwani ne ko kuma wanda bai wuce cokali ɗaya ba ma haka ya isa, sai ka haɗa sai ka dake ka yi garinsu. Za ka samo gauta, jan gauta kamar guda 3 za ka haɗa a ciki. Za ka samo kulla za ka haɗa ita ma za ka zuba a cikinta. To bi'iznillahi idan ka haɗa wannan yajin abin da ake yi da shi idan ka haɗe shi sai ka dake da waɗannan garin saiwar wanda muka yi bayani a kansu. To kullum za ka ɗan dinga ɗaukan kamar abin da bai fi kamar cokali ɗaya ba kana zubawa cikin ruwan shayi ba madara kana shansa, ko kuma ka dinga ci a abinci, ko kuma ka dinga ci da nama. Bi'iznillahi in dai kana fuskantar matsala ta ƙarfin al'aura, rashin ƙarfi, bi'iznillahi in ka haɗa wannan haɗi za ka samu waraka. ‘Yan uwa kar ku manta ku yi share ga ‘yan uwa da abokai su ma su gani su amfana. Wanda duk ya yi sharing ɗin wannan bidiyo Allah ka biya masa